ummaci zai ya Fatima muradin ya nana ummana umina muradin zuciya ummaci zai ya Fatima isa daga kauka ka karkare ba da biyo ko ya sayyada sarauta arziki na kude kowa ta gidan kude ya yi sida girma yake ya kan ji mautar dare karshen karshe kike sajida daga Allah sai girman kudi me za ce Fatima bugun ruhi bugun zuciya kaunar ki muke ta yi sidiya ki bada kautar badin tarki